قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة المسلمين. الحمد لله muna ƙara jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, Allah makaɗaicin sarki, Allah mabawayi wanda bai haihu ba a haihe shi ba, Allah wanda ba ya da tamka a zatinsa da siffofinsa da kuma sunayensa. Muna ƙara salati ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wanda Allah ya aiko shi ga duniya domin ya tsama da duniya daga duhun kafirci da zalunci da danniya zuwa ga haske na imani da rahama da jinƙai da kyawawan halaye. Allah ƙara yarda da sahabbansa wanda Allah ya zaɓa masa domin da saƙo. Ubangiji Allah kai rahama da jinƙai ga malaman sunna tun daga na farko har na ƙarshe. Muna kuma addu'a ga mu'assasin wannan ƙungiya Sheikh Ismail Idris bin Zakariya. Allah shi mishi rahama, Allah ya ji ƙanshi, Allah shi yafe masa kurakurai, tare da babban malaminmu kakanmu Malam Abubakar Muhammadu Gumi, malamin sunna, malamin tauhidi, malamin mai tsantseni. Alhamdulillahi, kamar da aka gabatar, wannan wa'azi na jiha yana gudana a ƙarshen malaminmu Malam Abubakar Usman Mabera, wanda Allah ya ƙaddari ga yanan zaune tare da mu, da kuma mataimakinsa da sauran waɗanda suka yi mishi rakiya. Dukkaninsu muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ƙara musu lafiya da aminci da kuma imani da mu baki ɗaya. Da yake ina ɗan jin nauyin jiki, amma dai zan ɗan faɗi wasu kalmomi kaɗan in sauka. Abin da nake so in yi magana abu biyu ne. Na farko amana, na biyu gaskiya. Waɗannan abubuwa guda biyu in kun ka duba su ne malamanmu suka gaya mana cewa dukkan manzannin Allah da annabawan Allah wajibi ne gare su riƙon amana da gaskiya da da saƙo da kuma basira shine faɗana. Su ne Allah subhanahu wata'ala ya ba da guzuri su zama makami babba ga duk wanda ya tunkaro su, domin duk wanda Allah ba shi iko ya riƙe amana, to ko an so a ɓata shi ba zai ɓatu ba, saboda ko da an faɗi abin da ba daidai ba garai za a samu wani ya yi taskiya ta ya ce ba gaskiya ba ne, in dai wani na kam to lalle amini ne. To mu siffantu da wannan sifa ɗin ta amana. Sannan na biyu kamar da ambata mu yi gaskiya, kishiyar ƙarya. Duk waɗanda abubuwa da muke fama da su a halin yanzu sanadiyyar barin waɗanda abubuwa ne guda biyu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya tarbiyyantar da sahabbansa tarbiyya ingantatta wanda da za a koma a yi koyi da irin waɗannan kalaman ko kuma halayen na sahabbai da mun zauna lafiya. Ina iya tuna akwai labarin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya tura wani sahabi ya sayo mishi ragon layya ko kuma rago ta wata lalura, ya bashi dinare ɗaya
ya ce ta ka sau min rago. Wannan mutum sai ya anshi wannan dinare, maimakon ya tsaya cikin gari sai ya shiga daji ya samo rago 2 da dinaren ga guda. Yana cikin tahiya da raguna guda 2 sai wani ya ce mishi, malam raguna na sayarwa ne? Ya ce a wani sayarwa ne. Ce nawa ka saye? Ya ce to ka ba da dinare 1 ga rago guda. Ya ce ya saye. Ya ba shi dinare 1 kuma ga rago nai. Ya kawo manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, manzo Allah ga ragon da kace in sayo ma sannan kuma ga dinarenka. Ya ce an kai haka. Ya ce to kaji abin da ya faru. Na tahi na samo sauki ni sayo rago 2 cikin ragunan na kuma ni sai da guda dinari, saboda haka ga dinarenka ga kuma ragonka. Abin da nake so sai mu kwatanta mu yau halin da muke ciki. Wane ne mai gida ne ko baban shi ko ɗan uwa ne ko wani shugaba nashi zai aike shi ya sayo mai wani abu, ya tafi abin nan da kuɗin nan da aka bashi ya sayo abin da aka ce ya sayo kuma su yi rara ya toye mai su? Wane ne? Ba a cewa ba a samu, amma dai sun karanta kwarai da gaske. To amana abu ce wadda in kai riƙe ta za ta amfane ka, za ta amfani al'umma, za ta amfani kowa da kowa. Abin da kai so in ce, ana ta fama da cewa akwai talauci ga ƙasa arewaci. Gaskiya ne akwai talauci. To me ya ka talaucin? Babu masu kuɗi ne? Babu 'yan kasuwa ne? Babu masu neman ai kasuwanci da su? Akwai. Amma babu amana. Yau in kabba wani shago kace ya hake ma shago ka samu ya samu, ya ci abinci kai ma ka ci, to shi abin da ya gani ka kai shi inda zai yi bushasha abin da ya ga dama ya yi, kai babu ruwa ne da kai abin da za ka samu, ko abin ya ci gaba ko ya lalace oho. Kuma abin haka yake. Akwai abin da ya tabbata ga abokina wurin aikinmu guda. Ina kawo misali na don mu canza tunani, mu kanmu uwayen ɗiya mu canza tunani, ‘ya'yanmu su canza tunani. In ana ta yi haka, wallahi har abada ba a ci gaba. Ya ba shi jarin 500,000 shago na gare. Yaro ne na. Ana nan. Ko da aka duba, aka yi lissahi 50,000 akwai. Ina 450,000 ya halaka. To, da mahaifin ga yagga haka, sai ya hitar da shi daga shagon. Ya ce, to ni yanzu ni zan ɗauki ɗawainiyar shagona. Wannan wani darasi na wanda yake kowa ya saurara, yana yiwa ya amfane mu. 50,000 ya ce min wallahi, in na tashi mun ka zo wurin aiki ya ce zan rubuta abin da babu da 50,000 in ta kasuwa in ce abu babu shi, wanga babu in so kwara guda in taho da su in aza in sai suwa, gobe sai na ta kasuwa. Ya ce sai da ya kusan wata 2 kullum sai ya ta kasuwa. Amma kuma in ya tahi ba wai dunkule kuɗin zai sayo kaya da yawa ba, abinda babu zai sayowa. Ka in takaita muku yanzu abinda ya ce min kuɗin nan sun koma 800,000. 800,000. Ashe kenan wata muke halaka kuɗi. Ba riba abba a ci ba, ba alheri babu ba cikin kasuwanci yadda muke maintaining ɗin rayuwar abba mu iya ba. Wannan kenan. Sai abin da shafi ƙarya, wallahi mu guji ƙarya.
mu guji ƙarya. Idan ka yi ƙarya guda to za ta sa kai ƙarya 100 wajen kare ƙaryar nan guda da ka yi. Misali, wani ya ce wani karanta min kuɗi kaza, kuma kai ka san ba ka bashi, sai ka ce ka bari har gobe. Gobe in ya taho, mi za ka yi mai tun da dama kana da ƙurin ba ka bashi, ƙarya za ka yi mai. Jibi in ya taho, wata ƙarya za ka yi. Gata in ya taho, wata ƙarya za ka yi. Citta in ya taho, wata ƙarya za ka yi. Akan ƙarya guda ka yi ƙararraki ba su da iyaka. Sa'annan duk wanda ka wa ƙarya bai ganin girmanka, bai ganin darajarka. Sa'annan ga laifi babba wanda yake na cikin kaba'ir. Saboda haka ‘yan uwa musulmi, ina kiran mu ga waɗannan abubuwa guda biyu. Amana mu yi ƙoƙari mu riƙe ta. Ta ko'ina, iyalanmu mu riƙe, ‘ya'yanmu mu riƙe, maƙwabta mu riƙe, kasuwancinmu mu riƙe, wurin aiki mu riƙe. In mun kai haka, za mu ga canji ga rayuwarmu. Sa'an nan ita ƙarya ka bai na ambata, ita kuma in mun ka daina ƙarya, mun ka faɗi gaskiya duk abin da zai faru. Malam Bahaushe na cewa in za ka faɗi gaskiya, komi ta ka jama ta biya. Baka taɓa jin an ce gaskiyarka ta ƙare ba, sai dai sai da a ce ƙaryarka ta ƙare. To waɗannan abubuwa ina son mu sa su ga zuciyarmu ko mu koya ma 'ya'yanmu, mu koya ma abokan zamanmu, abokan hulɗa, duk mu koya musu, sannan mu yi a gani. Lima taquluna ma la taf'alun. يا أيها الذين آمنوا لم تقولون ما لا تفعلون. Allah ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda na yi imani, masu imani aka kira, lima taquluna ma la taf'aluna. Dan me kuke faɗa abin da ba ku aikatawa? Kenan mu almajirai ƙanana, to kada mu kuskura mu rinka cewa a yi kaza ba mu yi. Kabura makatan inda Allah an taqulu ma la taf'alu. Ya zama babban abin kyama a wurin Allah, a wurin ma mutane, mutum ya faɗi abin da bai aikatawa. Babban zunubi na. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahu akbar wa alaikumus salam wa rahmatullahi